Shehu Muhammad Tijjani da ado da gausar zamani Shehu Ibrahim Inyasi. Gaidari bar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Na gaida Khalifar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Wannan security na an ce jama'a nan su zauna suna da shi. Wannan Allah ya na bayan mai kyamara su zauna akwai wani jama'a dan Allah su zauna saboda ana dandan wannan abu kuma su nufin gaba da cikin na gaida Khalifar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Gaidari bar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Bayan na yi salati ga manzo, dizan ƙarar da tunanina na shirya yabo ga masoyina, alai da sa'an manzo, da jikoki kun manzo na, bar amai cika baitina, ku yi amshi ya ayyukan nasu. Na gaidari bar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Da mai ƙaunar sayyidin bashari, a ya zama dole ya ɗau hakuri, wanda duk halinsa ya zama hakuri, wannan ai ya zama ɗa na gari, wanda an nufe shi da wani sharri, shar sai ya koma alkhairi, domin ƙaunar sayyidin bashar ya zama tauraro bin nasir. Gaidari bar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. Ya shehu mai zikirin Allah na Aisha cikin Abdallah mai kira addinin Allah mai kalla a so manzan Allah dole in yabo. Wai sai dole in yabo gun Inyasi. Na gaidari bar Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi. A dare gari kuma ya waye matsayin kama wanda ya haye mai